gaskiya. wayo da nake mun mazauni dauki ki dora ma'auni awal ya samu sani dan kwalliya dan fariya ne gun wanda ya san malkiya. Matan gida gatan gida kun gangaro manyan kuro kayan aro ba sa ado kowa ya ji batun gaskiya. Haba matan gida kai mi ku da dagun kankaro mutunci idanu sai ruwa barnar da kuke yi ta zamo butulci. Haba matan gida kai me ku da dagun kankaro mutunci idanu sun rawa barnar da kuke yi ta zamo butulci. Akan matan gida riga da zani ce sabuwa na dinka idanu sai ruwa haske da duhu duk sun haɗe a bukka ɗabi'un nan da na wayo da yawa ba wanda zai yi shakka. Ni kai kadai na ɗauka yau ke irin na kuka ka so ni zan yi barka gudun yan mamare na yi maka kyauta zo ka ban tukwici. Haba matan gida kai me ku da dagun kankaro mutunci idanu sun rawa barnar da kuke yi ta zamo butulci. Hajata na riko kayan da yake ciki na yi mai farashi macuci shi kuma kowa aniya ta yi Allah sa ta ji shi gazabi na gano zane ga su sha wacan na hangi kunshi. Aure cikon sadaki ƙarfi irin na doki gona ta samu taki mai hanzari ina sa sutura domin rufe tsaraici. Haba matan gida kai me ku da dagun kankaro mutunci idanu sun rawa barnar da kuke yi ta zamo butulci. Matan gida ku zauna a gida ku yi zaman lumana mu mun fi so ku zauna da minti kan ku karku raina. Matan gida ku zauna a gida ku yi zaman lumana mu mun fi so ku zauna da mutunci kan ku garku raina. Matan gida ku zauna a gida ku yi zaman lumana duk sannare ku dore a gurin nan babu cin amana saurin fushi ku daina da ibada za ku raya sunna. In ka fito na yi ma ado zan bi ka sau da kafa gwargwado domin kuna ka samin ido zan kau da kai idan ta haɗo. Mai godiya dan wanga din Allah ya so Mu zauna, ba jinkiri zan kara kin kauna da so mu zauna, kofar gida buɗe